ya 1000 naira. Ayya bole ya ce yana da ɗan injuri ɗan sarki jikan sarki barka da wuni. Kuna ji ba ina matasa arewata wannan naira 1000 a kan kuciya na Jafaru Kura. Sannu baban malaba, sannu baban Muhammad Nura, sannu baban Muhammad Sani, sannu baban Mutari, na Halima baba Halimatu Sadiya. Allah shi ba kwargi da kewaye a bar ganin ɗanɗanta allura karfe ce. Kale ka jaki ya iya ba doki ba na kai kai sai waya bola a sun da kai ba da ba ne ba ka bayyana ta maka ne kai haka ake yi to kai ma kai kokari kai farjini mana a nan ko kudi a sama to yaro Allah ya taimaka ya fara farin jini ya zo da kwari za ku da kushe shi ta ga dangane tsakanin dogon abu dan saurara gamba tsakanin dogon abu da ba hagon sanin kurna. Allah ka ba mai rabo sa kai na Nasiru baban Nasiru manajan NNPC yana kallon ka dan sarki jikan sarki na kallon ka dole baran dangana diba ya hudu na kuwata dogon abu na dutsen kwari ba agon sanin kulla na nesa zaburo kai kallo abun babu daɗi fura da gishiri la haula bisa tallahi dogon abu ba agon sanin kulla. Allah kawo ka lafiya mai gida kawo ne alquran ana cikula da Allah. Gani mana an take tsakanin kungiyar Jafaru da shi da Dangwara Mada a wannan filin.
Thank you.